kaduwa na baban zaba a sha dare ba a sha rana. Kaduwa na baban zaba a sha dare ba a sha rana. Idan kaduwa na baban zaba a sha dare ba a sha rana. Idan kaduwa na baban zaba. Idan kaduwa na baban zaba. Idan kaduwa na baban zaba. Nasara sitira girma ka samu karkarabe da duk mai nema. Idan kaduwa. Assalamu alaikum maza da mata. Barkanmu da sake dawowa wannan shiri namu mai suna in kajuwa ne baban zaba. A yau muna tare da babban bakonmu wanda aka fi sani da ni sunana Usman Ahmad wanda aka fi sani da Usi. Ni dan Kannywood ne, ni dan siyasa ne na jam'iyyar APC a jihar Kano da ƙasa baki daya. Sannan kuma tsohon malamin makarantar Islamiyya ne. To, barka da zuwa Malam Usman. Masha Allah. To yanzu dai a takaice muna so ko in ce masu kallo suna so su ji waye Usi Light. To, ni dai da farko na yi makarantar firamare ina a unguwar Brigade da ke Nasarawa Local Government, Dangana Special Primary School. Daga nan na tafi makarantar gaba da firamare Gamman Sino Islamic School da ke Dakata. Bayan na gama na tafi makarantar Sa'adat Rimi a can na ci gaba da karatuna. A takaice kenan. To, masha Allah. Malam Usman, a cikin wannan masana'antar mu na Kannywood, kana ɗaya daga cikin ko za a ce manya-manya wanda su ne suke harkar lightning. Duk wani abin da ya shafi lightning na harkar fim ku ne. To ta faɗa min ta yaya aka ka tsinci kanka a cikin wannan matsayi? To ai ni ba light na fara yi ba zuwa na. To. Yawwa. Saboda lokacin da na zo fim ni da sana'ata. Ina da shagon ɗinki wanda alhamdulillah lokacin kafin zuwa na fim a kaf yankin da nake ba shagon ɗinki kamar nawa. Insha Allah. Tela ne ni ina da kirkira zan kalli abu yanzu in sarrafa shi a wani abu. Akwai wani fim duhun daji, fim ɗin dan Azumi Baba. Fim ɗin aka kawo ni akwai mai gida na Jibrin Costume, Chairman Costume. Aka kawo ni set za a yi fim ɗin sarauta ne. Ni kuma a location ɗin ne za a ce wani karakter shi kaza wani shine wani kai za ka fitar mai da irin abin da za ka sa. To duk wani kaya da aka sa a fim ɗin nan fim ɗin duhun daji. Har takalmi in ke gani a fim ɗin ni na haɗa shi. Kai ka haɗa. Da keken ɗinki aka je location. A lokacin za a ce a yi abu kaza duk ga a rana nan da kekunan ɗinki zan yi. To daga baya sai Chairman Costume ce to ai kana da abinci a harkar fim me yasa ba za ka shigo ba. Na ce kai ba zan iya barin wannan abin na in taho fim ba. Ana yi a zo a karɓi kaya a wuri na a yi kaza dai ƙarshe ni ma sai na dungumo na dawo harkar fim amma ba light ba. Sai na fara costume a karkashin wannan shi Chairman Costume Jibrin Costume kenan. Ina yin costume tafiya dai sai na ga to ai ni ba ma costume ya kamata da ni ba. Saboda shi costume harka ce ta hada-hadan mutane zaka shiga hurumin wannan zaka yi wannan amma baka da kayan zaka je ka ansu. Sai na ga to in zabi wani abu mana daban wanda bai shafi wancan ba. Wanda bai kai wancan wahala ba dai kawai. Ba bai kai wancan wahala ba irin wanda yafi ma wannan ake magana. Oh ya fi shi kenan. Mana. Ai position din da nake na light ai yafi costume ai. Tunda in ka cire director ma irin su DOP so ai mu ne a sama. Wani abin ma in za a yi light za a ce director zai ce sai kun gama abin da za ku yi sannan in kun shirya shi ya dauka kin ga kenan position ne mai girma. Sosai. To daga baya naga kai costume din nan bai ma dace da ni ba. Sai to me zan fara yi sai na ce to in zama actor mana. Na fara tunanin ya za a yi ma na fara film ya za a yi ne suna. Nan ma dai abin da kai shi ma wani abu ne mai wahala. Kawai sai dai to aka yi shawara dai ya kaza. Lokacin lightness ma a Kano din gaba ɗaya ba su da yawa. Sai Allah ya jifo na hannun Garzalimi ko. Garzalimi ko shine mai gida na a harkar light. A wurinsa na koyi wasu abubuwa da shi da dan Juma Salisu. Su ne iyayen gidana. Lokacin ma a sa'ani na gaskiya ba mu da yawa. Gaba ɗaya light din ma gaba ɗaya a lokacin ban fi mu biyar bane. Na zo ana gungura ana koya cikin ikon Allah dan kankanin lokaci sai na koya. Saboda mu lokacin mu akwai irin kawai ji kake kawai ya za a yi kai aikin. An ka zo location tun kana koya abu komai da ruwan ka kai wannan har ka shiga ran mutane. Wani location din ma ake ji za a kira mai gidanka fa. Sai a ce to amma ka zo da wani kin san me yasa saboda irin kokarin da kake da shi na wannan lokacin sabanin irin yanzu na yaran mu da suke yi gaskiya dai kam to ana dan gungura har Allah ya sa mu ma muka kai matakin da muka kai a harkar light din har mu ma muka zo ake goga da mu kafin daga baya mu ajiye abu gaskiya dai to a gari ana jita an ce Usi Light idan aka kira shi aiki yanzu baya zuwa aiki an ce ya zama dan siyasa
wannan jita-jitan gaskiya ne ko kuma ba gaskiya ba? Me ka jita-jite? Ni da kaina nake kiran waya fa in ce na daina yi, saboda kar ma wata ran ka zo ka kira ni in ce ma na daina ka dauka ko aikin ka ne ba zan ba. Rana ɗaya nawa ya gari ba wanda na yi shawara da shi. Kayan light din nawa ma bakin nan hikima na zo na rabar da su. Ka ji kawai ya fita maka ya fita a kaina kawai. Ya baba ta ne shawara ita nace to umma aikin da nake zan ajiye, dan ba ta san ma me light din ba a baki take ji. Zan ajiye, me yasa ta dauka film din ma zan daina gaba ɗaya, nace ba film zan daina ba, aikin da nake na light shi zan ajiye. Me yasa nace wallahi umma ina so zan dan yi sama ne, tunda sai ka rabu da wani abin zaka kamo wani abin. To Malam Usi, ka zama wani babban attajiri ne, ko kana ganin cewa matsayinka ya riga ya wuce wanda zaka zo kana wasu light a industry? Ana wuce neman kuɗi ne? Gashi ka wuce? Ba wucewa ne ba. Baki ji me na gaya miki ba. Ina so in ƙara yin sama ne. Kin gane ba? Da na ce miki costumiya ne ni. Na dawo na fara light. Kin ga ai na yi sama. To da na ce kuma na daina yin light, ina so in yi sama, sai directing zan yi ko ne. To ka bar harkar light ka koma siyasa. Yanzu siyasan da kake yi kana samun abin da kake so a ciki? Ya ake ciki? Ta yawa da kuma amsa da ku za a yi wannan tambayar. A kai za mu yi wa mutum da kai kake yi, ai mu ba mu sani ba. Wallahi alhamdulillah ni siyasa yanzu maganar Allah wallahi kofin ba na kauna kamar yadda nake kaunar siyasa, saboda ni a rayuwata ina son siyasa. Ikon Allah. Yawwa. To yanzu dai Alhaji Usi za a dinga cewa an cire Usi light. Honorable. To wasu kallon mu bari mu dan je hutu dan kankanin lokaci, muna nan dawo. Barkanmu da dawa maza da mata. Honorable Usi. To, an yi lokacin da ka ce idan gawuna ya ci zaɓe, kai da 'yan industry sai dai ka gansu a titi ka wuce, kai kana government house su suna zurut. Ina aka kwana? Babbar magana. Ki gyara zancen ki ba 'yan industry ba. Yan yi shiru ki ji ni mana. Ai siyasa ake a Kano da gida biyu. Kin gane ba? Akwai mu 'yan APC, akwai 'yan kwankwasiya. Yawancin wannan maganar akan waɗanda take akan su 'yan kwankwasiya ne, saboda su lokacin 'yan kwankwasiya jin mu suke a Kano kamar ma mu ba wasu mutane ne na daban, mutane da ba akan gaskiya suke ba, su kaɗai ne 'yan kwankwasiya suke akan gaskiya. Kin gane? Lokacin irin ma ko me irin ba kai ba a daidai kake ba, irin baka kishin mutane baka kaza, maganganu sai suka yi yawa. To wannan kalmar da nake faɗanta akan su 'yan kwankwasiya ne, saboda a lokacin ina jin ai Allah zai ba mu nasara, jam'iyyar APC za ta ci zaben gwamna a jihar Kano. Sai nake gaya masa magana irin in siyasa ta yi zafi su faɗa in faɗa, na ce kai wai kwana nawa ma ya rage ina government house kuna bakin hikima. To yanzu kana government house ko yaya? A yanzu na fi mu ya kama maganar government house malama, ana miki maganar harkar ƙasa da ƙasa. Ni yanzu ai alhamdulillah Allah ya kawo jarabta, jam'iyyar APC bata karɓi mulki a Kano ba, amma Allah na gode ma da wannan abin da kai mana, saboda babu mulkin a jihar Kano, amma alhamdulillah iyayen gidan da nake da su a matakin ƙasa wallahi ni sai godiyar Allah, ba abin da zan ce, maybe ma alkhairi ne ma ya sa ma gwamnatin APC ma bata karbi jihar Kano ba, dan in samu yancan abubuwan da yanzu nake tare da su. To wata rana kuma kila sai dai ku tafi bila. Masha Allah. To masu kallon bari mu dan je hutu kankanin lokaci, muna nan dawowa. Barkanmu da dawowa maza da mata. Honorable Usi. Ka aje harkar light. Ka shiga siyasa. A harkar siyasan da ka shiga, me kake burin zama, ko kuma mene matakin da kake so, zan iya cewa kana baby steps ya ake ce musu a Hausa, rarrafe. Wani mataki ne kake rarrafe kana so ka kai a nan gaba? To ni ina roƙon Allah wannan siyasar da na shiga, Allah ya kawo ni wataran in zo shira da ke a matsayina na memba dan majalisar tarayya mai ci a karamar hukumar Ungwagwa da Minjibir. Wow. Shine fata na. Masha Allah. To yan kallo kun ji, ku taya shi addu'a. Ni ma zan taya ka addu'a insha Allah. To masha Allah. Yawwa wala Usi. Usman Ahmad. Usi Light. Me ya halakar ka da Jamila na Gudu? Halakata da Jamila na Gudu. To gaskiya a baya ba yanzu ba, wallahi ba wata mata da nake masoyiya nake jinta kamar yayata da muka fito ciki daya, kamar wannan matar. Mun yi rayuwa da ita sosai, ina kallanta kamar yayata. Kin san aka ce fa irin wanda aka fito ciki daya ma yafi karfin misali sosai. Ko haka nake kallanta, ita ce wacce nake kallo a industry kamar ita ce wacce muka zo daga gida daya.
to a yanzu ya halakar ku take? Muna alaka da ita, amma kin ga kamar yanzu kamar da ai ba zai a ce kamar da ba. me ya sauya saboda yanzu na raba kafa ta rabi tana Kannywood, rabi kuma tana cikin yan siyasa. Ai halakanka da mutum duk inda kake muna alakan mu a bayan fage, shi yasa ai yan fim kafa ake ba su ai kin gane alaka ai ba za a daina ba sai ran da mutuwa ta raba. Amma ba da kafa ake irin saboda yanzu misali zan ji da uzurruka na ne na kankin kaina, ko kuma zan ji da uzurruka na mutanen mu yan siyasa, ko zan ji da abubuwan yan fim. Yanzu akwai wani script zai dauko haka kawai layi na zai kira ba ga fa layin ta kullun a bude, a wani aiki zamu yi da wance, to wallahi wani zubin ma in naji wannan abin za ka ake so dai ka nemo ta, ni ake so in nemo ta, ni ko me bi lokacin da ka kira ni ma magana abu na din ina Abuja ba na Kano. Gaskiya ne ba waya zan sa in kira ta in ce mata kaza ba, to kai me yasa baka sa wayar ta ka kira ta wance aiki zamu yi kaza ba sai ka kira ni. Gaskiya za ka yi fim da mutum ai da an wuce lokacin da za ka yi mu'amala da mutum wai sai ka kira wani. To ai ka san wasu mutanen da yake ana ganin kusancin ku shi yasa hakan ke faruwa. To gaskiya ni yanzu ina kira ma zan yi ma yanzu kuma a farko tunda wannan program din mutanen mu za su kalla yan Kano, dan Allah ina neman alfarma daga yanzu duk mai neman matan nan mu'amala ya kira layin ta direct su dinga yin mu'amala da ita. Ka ta a daina damun ka. A daina damuna. To kun ji ku daina damun shi. In wani abu ne kuma na daban wanda ya shafe ni ko kuma wani abu wanda ke ganin zaka iya sani ba fim ba ka saka ni ka ce ai ina so ko kaza amma duk wani abu da ya shafi fim in dai ita zaka yi mu'amala ita ne mai ta kuje ku yi. Kenan dai har yanzu ana tare. Muna tare yanzu haka ina tashi daga nan uzurin ta zan tafi. To alhamdulillah hakan yayi kyau. Masha Allah. Wasu daga cikin madalilan da ya sa misali na ajiye da single film ake yi. Za a je ai kwana 10 sati daya an gama fim gaba daya, za a dauki makudan kuɗi a baka. Kin gane a lokacin za a iya daukan 200,000 ka je kai sati daya kana yin fim kana light an baka wannan kuɗin. Ba single film ake ba sai aka da an fara yin series. Kuɗi ya kamata ya karu ko ya ragu tunda kwanaki sun karu. Yanzu dai abin da kake so ka ce mana a takaice shine biyan da ake maka da biyan da ake yanzu ba ɗaya bane. Da ana iya daukan 200,000-300 a baka kai je kai single film na kwana 10 sati daya. Yanzu sai aka da ana yin film din da ake wata daya wata biyu ana yi. Ai ya kamata kuɗin kai linka wannan ne, amma sai aka zo ana ragewa kuma kullum bukatu suna ƙara yin yawa. Kullun kawai sai ta tsaya a wannan layin kawai kana jiran wai wani producer wai ya kira ka wai aiki wai ka je kai light yana wai ana sai ma gaggaya ma magana ma zai dauki kuɗin ya baka irin yana jin ma taimakon kai, bayan kuma duk wanda ya kira ka aiki kai kana kuru yanzu misali duk wanda ya kira ka fim kowa ya shi a Kano taimakon sa kai ba shi ya taimake ka ba, kawai an hada an taimaki juna ne, shi ya dauki kuɗin sa ne ya baka kai kuma kai amfani da basirar da Allah ya baka ka zo ka samar masa da abu mai kyau to kuma kawai sai a zo shikenan ba mutunta ba ganin darajar juna akan dan abin da bai taka kara ya karya ba. To amma me yasa kake ganin kaman yanzu yanda ya kamata a ce kuɗin ya ƙaru me yasa kake gani producers suke ragewa ba sa biyan mutum yanda ya kamata? Wallahi duk daga mu ne. Ni din me yasa ba gani ne abin da ake biyan ba na ce na daina? Kowa a cikin mu kai zaka tsara a kanka fim kaza za a yi wani ne ya kira ni to kaza zaka ba in ba kaza ba zan yi ba. Kawai dan kai ba kai fim a wannan kuɗin ba shikenan ya tsallake ka. Wani a satin nan ni lokacin da nake light ko duk satin duniya da zai zo ba satin da bana aiki ko sai dai in ni na ga dama kuma ni zan faɗi ra'ayin abin da nake so a bani. Duk wani fim da kika gani a Kannywood a wayannan shekarun bayan duk fim da ya kai na gaske fim ya kai ya kawo don Allah da in kika je kan screen kika duba suna na zaki gani. Da ga Usi Light insha Allah. Amma ana hakan na ga ato gaskiya yanayin da aka juyo yanzu ba zan iya wannan rayuwar ba na ajiye ta. Kuma alhamdulillah yanzu asiri na a rufe wanda ya mafi na daɗin. Masha Allah haka ake so. To masu kallon mu bari mu je hutu kankanin lokaci muna nan dawowa. To Malam Usi ko in ce honorable duka duk sunana ne. Da an san ka tare da Abubakar mai shadda kuna aiki tare to yanzu me ya faru an daina ganin ku tare? To ni yanzu da misali da daina yin light me ya haɗa ni da shi? Ai ba ka bar yin light ba shine ka daina mutunci da mutanen da suke kafin ma kina nufin kafin ma na daina yin light din me yasa aka daina ganin na fina-finan sa? Tambaya na kenan. To gaskiya ka ai dalilan ma ni daina mu'amala fim da mai shadda ma suna da yawa. To za mu iya dan jin ko guda biyu hakan nan? Kawai dai dalilan kamar yadda na gaya miki dalilan suna da yawa amma dai daga ciki in ban manta wani menene ma last abin da ya raba ni da mai shadda ne bari in tuno dan wallahi na manta saboda na shiga wasu abubuwa.
kin ga dai kamar na farko kafin ma yanzu in daina light din ma gaba daya an yi lokacin da sai da muka yi shekara 2 ni da mai shadda ban yi mu'amala ba kuma yana yin fim din to lokaci ɗaya yake tambaye su wanda yake tare da su ko me ya hada shi da wanda suke light din a lokacin su suke gaya mun wanda suke tare da shi din an hada mai zafi wai sai tambaye su wai ni me ya hada ni da usi sai suka ce masa wallahi ma ai kaza ya ce to gaskiya bari in kira ya kira ni tsora aikin shi kwana 3 usi ya gida ya kaza na ce masa alhamdulillah wallahi aiki nake so mu yi in baka wani abu na ce masa babu matsala lokacin ma ina wani uzurin amma a tsawon shekara 2 da muke mu'amala da shi ban shiga harkarsa ba ban kira shi na ce masa a wani me yasa yanzu ba kayan fim da ni ba na zira wa sarauta Allah ido tunda dama ai ba ni kaɗai bane akwai wasu ire-ire na da yawa sosai to dan baka ai dama bai zama lai duk fim din ka sai da ni ba ya kamata a dinga samun canjin hannu kin gane ba a dinga samun canjin hannu to ni da ya daina yin aiki da ni a tunani kawai irin a ai zai ya dan daga mun kafa ne saboda akwai wasu masu damun shi tunda dole a lokacin kana dan yin tashan ka dole akwai wasu a bayan fage za su dan dinga kawo magana a yawa ni ma ka dan kira ni aiki to sai a lokacin nayi tunanin ko wannan dalilin ne yasa ya ce bari ya dan aji ne dan yi fina-finansa da wasu kin gane sai daga baya kuma da ya neme ni sai na ce masa a to babu matsala bari in zo in yi kuma yayi amfani da ya ga to tunda ba wani fada ne da usi ba wani abu ba to me yasa ne da yin aiki da shi yanzu bar in dawo da shi ko bar ki ji duk wani fim din mai shadda da yayi suna fina-finansa na gaske kin gane kin san me ake nufi da na gaske ko in kika dauko irin fina-finansa na baya ni ba wai ko sai da yazo yayi suna muka fara aiki ba tun kan mai shadda ya shigo industry ba muna tare ba ya san mu suwaye kin gane already ya zo ya tarar da mu a cikin harkar fim tun kafin mai shadda ya zo nake light hasali fim din mai shadda na farko da yayi kafin safiya ne ko mai sunan shi fim din kawai an zo an yi shi ne saboda lokacin ana tunanin ya za a yi ma a hada mutum jari ya zo duk lokacin haka ake yi har Allah ya zo ya kawo jarin har aka zo aka fara fina-finan ana yi har Allah ya kawo shi matakin da yake kai kin gane ba to tun wannan lokacin ake gungurawa ai wannan rana ɗaya dan ya zo ya daina yin mu'amala da ni kawai sai in kira shi in ce wani me yasa ka daina aiki da ni to shikenan malam Usi mun gode to masu kallon mu a nan za mu karashe wannan tattaunawa da malam Usi ko in ce honorable Usi sai ranar juma'a karfe 8 na dare za ku kara ganin mu ku yi subscribing kan YouTube channel mai suna Yusuf Dan Mama ku yi like ku yi share mun gode to jama'a assalamu alaikum